Kamar yadda Allah ya kare mu daga farmake-farmakenku da yaƙe-yaƙen da kuka kawo ƙasarmu muka yi nasara a kanku, haka Allah zai kare mu game da takunkumin tattalin arziki da kuke yunƙurin sanya mana. Martanin ƙasar Iran kenan game da economic D-day da shugaban ƙasar Amurka yake shirin imposing a kan ƙasar Iran, wanda duk duniya ta riga ta san wannan babban abin kunya ne. Ƙasar da take claiming ita ce number one super power, tana da nau'in duka makaman da duniya take jin tsoro, ta zo ta yi yaƙi na haɗin gwiwa da ita da ƙasar Yahudu, ƙasar da take ikirarin cewa a Gabas ta Tsakiya ta fi kowa ƙarfi, sun kasa nasara. Yanzu kuma sun koma fagen takunkumin tattalin arziki, wanda ƙasar Iran ta mai da martani kamar yadda Allah ya kare ta daga wannan farmake-farmake nasu, haka kuma zai kare su daga wannan takunkumin tattalin arziki. Duk da dai shi wannan takunkumin tattalin arziki tun ba a je ko'ina ba, an fara gano lagon karya shi. Musamman martani na farko shi ne idan har ƙasar Amurka ta riga ta yi nasara ko ta yi galaba a kan ƙasar Iran kamar yadda take ikirari, kullum da an tashi magana shugaban ƙasar Amurka ko kunya baya ji, maganar tana min wani iri a kunne na, in dinga kallon abin wani iri, yana cewa mun shafe sojojinsu na sama da na ƙasa da na ruwa. To kuma kullum sai a gan shi ya je yana roƙon wasu su zo su shiga musu yaƙin nan, a zo a taimake su su rusa ƙasar Iran. Abin sai ya rinƙa kama da bankaura da shirme da rashin kan gado. Ƙasar da kun riga kun yi nasara a kanta, kuma sai ku rinƙa a ƙarshe sai a gan ku kuna can kuna lallashin wata ƙasa ta zo ta taimake ku, ku yaƙi wannan ƙasar, ku yaƙi ƙasar Iran kenan. Sai abin ya rinƙa kama da shiririta, wanda dama kowa ya riga ya san abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙin sun yi kama da shiriritar. Haka zalika batun North Korea da South Korea. South Korea ta ce da alamu shugaban ƙasar Amurka fa bai ma san waye Kim Jong Un ba, bai ma san wace ce ƙasar North Korea ba. A daidai lokacin da ya fito yana bayanin cewa ƙasar North Korea tana da makamai masu linzami kimanin 57, wato makamin nukiliya kimanin guda 57, kuma ƙasar North Korea ba barazana ba ce ga ƙasar South Korea, kuma shi akwai kyakkyawan ma alaƙa tsakanin shi da ƙasar North Korea. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wai ya rage ƙarfin military drill ɗin da za a yi tsakaninsa da South Korea, wanda shi wannan military drill ɗin kamar nuna ƙwanji ne da ɗan barazana ga abokanan hamayya su ga ƙarfinku a zahiri. Wanda tuni shugaban ƙasar Amurka aka ga ya datse wannan military drill ɗin, wanda za a yi shi da full scale ne, amma aka zo aka rage shi, kuma kowa ya riga ya san dalilin rage shin ba wai mas'ala ba ce ta alaƙar North Korea da Amurka. Mas'ala ce da ta buƙatar da shi shugaban ƙasar Amurka ya zo mana da South Korea ta ƙi amincewa, sai ya fara juya musu baya. Wannan fa shi ne kaɗan daga cikin sharrin ƙasashen Turawa kenan. Idan za ku yi shekara 10 ko 20 kuna zaman lafiya da su, in dai tatsar ku suke kuna biya musu buƙatu, to za su yi ta kalaman yabo a gurinku. Amma daga ran da suka zo suka ce ku yi wani abu kuka ƙi, to kun zama abokanan gaba, za ma su iya nufin ku da sharri. Yanzu ku duba ita North Korea a irin tsarin matsalarta da North Korea da South Korea, matsalarsu yaƙi ne na cikin gida, yaƙi na dindindin, abokanan gaba ne na gaske. Amma yau ga shi shugaban ƙasar Amurka saboda ya nemi buƙata a gurin sun ƙi biya mai, yana nema ya karkata gurin abokanan hamayya. So wani irin cin amana ne? Wannan ba ƙaramin cin amana ba ne. Saboda haka a maganar da shugaban ƙasar Amurka yake yi na batun cewa wai North Korea tana da makamai ba su wuce makamai masu linzami za su kai 57, wato nukiliya kenan. Ƙasar South Korea sun ce a binciken fa da suka yi, a bisa ƙididdiga da hasashe, wallahi North Korea suna da makamin nukiliya aƙalla magana ake ta 80 zuwa 120, wanda suka ce bayan ƙasar Rasha da ƙasar China, su kaɗai ne suka san asalin ma haƙiƙanin adadin makaman nukiliya da North Korea take da su. Saboda haka wannan maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi ya ma ajiye ta a gefe, bai da masaniya a kan fasaha da intelligence na shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un. Haka zalika a ɓangaren ita kanta North Korea, duk wani rara gefe da shugaban ƙasar Amurka yake yi, tuni ta riga ta dakatar da shi, ta nuna mai yatsa, ta ma harharba makamai a matsayin gwaji bisa nuna ɓacin ranta ga wannan military drill ɗin da za a yi. Haka zalika duk wata magana ta batun cewa wai akwai wata kusanceceniya ko abokantaka
ko akwai wata magana ta batun za a gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Kim Jong Un, ƙasar North Korea duk sun ƙaryata wannan magana, sun ce babu wannan magana, babu ita a ƙasa. Ƙasar Amurka fa ba abokiyar ƙasar North Korea ba ce, babu wannan magana. Wannan harbe-harben makamai da shugaban ƙasar North Korea ya sa aka yi ya ƙara tozarta ƙasar Amurka, ya kunyata ta a idon duniya, ya nuna cewa ƙasar Amurka ba ta da daraja ko kima a idon wannan ƙasa. Domin ita wannan ƙasa duk wani magana da zai shiga tsakaninta da ƙasar Amurka na rarrage ta da take yi wai a kwance makaman nukiliyarta ko ta daina haɓaka tataccen uranium, wannan zance ne na banza, zance ne na wofi. Duk ba za su karɓi wannan magana ba. Sun ce in dai wata magana ce tsakaninsu da ƙasar Amurka da za ta gudana da ta yi kama da wannan, a ce kun zo ne ku lallashe mu dakatar da ci gaba da haɓaka uranium ko ƙera makaman nukiliya ko ma mu kwance na cikin ƙasarmu, wannan magana a ajiye ta a gefe. Wannan shi ne magana ta hankali. Wani mahaukaci ne zai samu ya tsira daga sharrinku ku dawo da shi baya ta yadda sai yadda kuka yi da shi kamar yadda kuke yi ma ƙasar Iran. Yanzu jama'a ku duba fa rigimar da ake da Iran a duniya a kan kar ta mallaki wannan makami ne, amma da yake ita ƙasar North Korea ta riga ta mallaka, sai dai a kira ta a waya, sai dai a yi batun normalizing ɗin relationship, sai dai a yi ta lallashi, amma babu batun a ɗauki makami ko da ƙwaya ɗaya ne a harba cikin ƙasarta. To dama ba shi wani hanyar tsira? Ai abin da ya kamata kenan dama mutum ya tsira daga sharrin mutanen nan. Duk iskancinka tsakaninka da su sai dai a yi magana ta fatar baki, ka kira su a waya, su kira ka a waya a yi magana. In maganar ba ta musu ba su ce ba sa son yin magana da kai, kuma ba yadda ka iya haka za ka ƙyale su. Domin duk renin hankalinka da rashin mutuncinka ba za ka yanke shawarar ɗaukan makami ka harba cikin ƙasarsu ba, ka san me zai biyo baya. To wannan fa shi ne fa hanyar tsira kawai yanzu a faɗin duniya daga iskancin Yahudu da Amurka. In ba haka kai ba, kai shi kenan ka shiga uku ka lalace, da sun bushi iska kawai za su zo su ce za su kewaye ƙasar ka, sa maka takunkumi ko su harba makamai wai sai ka miƙa wuya. In makami ya ƙi sa maka takunkumin tattalin arziki kamar yadda suke ƙoƙarin yi ma ƙasar Iran. To wannan shi ne, ƙasar North Korea dai ta riga ta tsira kuma kowa ya riga ya san matsayinta da matakinta. Haka zalika wani ɗan abu da ya min daɗi shi ne wannan takunkumin tattalin arziki da ƙasar Amurka yanzu shi ne last option ɗinta, kowa ya riga ya sani dai ta riga ta ji kunya. Batun yaƙi ta riga ta faɗi warwas, duk wani abu da take taƙama da shi ta yi a banza. Haka suka ce Naval blockade ɗin nan shi ne abin da zai karya lagon ƙasar Iran ta zo ta miƙa wuya. Naval blockade ɗin ya zama aikin banza. To yanzu wannan takunkumin tattalin arzikin da suka ce za su sa ma ƙasar Iran a ƙasashe guda uku sun ci alwashin karya shi, wanda dama already ai idan kuka kalli alaƙar kasuwanci da waɗanda su ne suka tsaya ma ƙasar Iran tattalin arzikinta yake karyewa, waɗannan ƙasashen guda uku ne, a North Korea, Rasha da China. Saboda haka waɗannan ƙasashe guda uku ba sa jin maganar ƙasar Amurka. Kowace irin magana ƙasar Amurka za ta faɗi ba za su ji ba. Wai balantana har ƙasar Amurka ta ce ta sa wai takunkumi wai kar su yi hulɗa da ƙasar Iran, idan suka yi hulɗa za ta sa musu takunkumi. To takunkumin banza, already suna cikin takunkumin ƙasar Amurka. Rasha duk duniya yanzu babu wacce take cikin takunkumi mafi tsauri na ƙasar Amurka kamar ta. To yanzu wani takunkumi za a ce za a yi ma Rasha barazana da shi kar ta yi hulɗa da Iran ko ta siya wani abu a cikin ƙasar Iran don kar tattalin arzikin ƙasar Iran ya rushe. Ita kuma China tana kallon kanta ita ma a matsayin super power ce. Wata ƙasa kamar Amurka ta ce ta sa mata wani limitation na yin wani abu kamar ƙasƙanci ne. Kuma maganar wai za ki sa ma China takunkumi saboda ta yi hulɗa da Iran, already dama an riga an san tsabar hassada da ƙasar Amurka ke yi ma ƙasar China, wanda dalilin haka ne yasa take ta sanya ƙaƙaba harajin tarif. Sai da ƙasar China ta samo hanya ita ma ta dinga retaliation tana mai da martani. Idan aka sa mata harajin tarif akan wani abu, ita ma sai ta zaɓi wani abu mai matuƙar muhimmanci ta sanya wannan harajin daidai da wanda aka sa mata, wanda a haka ne aka ci gaba da tafiya. Ƙasar Amurka ta ga uwar bari ta sassauto ta dawo baya. To yanzu ta ina a ce ƙasar Amurka ce wai za ta ce wai ta ma China limitation ko ta dakatar da ita daga yin wata hulɗa da ƙasar Iran, bayan ita kanta ƙasar China ba ta tsira daga sharrin ƙasar Amurka ba. Saboda haka ƙasar China rabin abin da ya ɗauke ma ƙasar Iran firejo, musamman man fetur ɗin ƙasar Iran da duk duniya aka sa takunkumin siya, to babu masu siyan wannan man fetur ɗin a cikin manya-manyan jiragen dakon mai kamar ƙasar China. Saboda haka ƙasar China za ta ci gaba da busa ma Iran numfashi
na kar tattalin arzikin ta ya karye ta ci gaba da siyan wannan man fetur tana ci gaba da tacewa. Kuma already kun riga kun san ana bumburutu a ƙasar Iran, maybe ban sani ba ko kun taɓa cin karo da bidiyoyi yadda ake smuggling ɗin mai ɗin a jarkoki ko kuma a ɗura su ta wani kamar a ce underground pipes ne haka irin na gargajiya, haka za ku ga ana fitar da man, a haka ake fitar da mai na ɗimbin biliyoyin kuɗaɗe, kuma tattalin arzikinsu na ci gaba da motsi. Saboda duk yadda kake tunanin kai makiri ne, to su dole su ma suna da wasu hanyoyi da za su yi escaping ɗin makircinka. Saboda haka wannan takunkumin tattalin arziki ƙasashen nan guda uku sun ci alwashin karya shi, ba zai ɗabbaƙa a kan ƙasar Iran har ya raunata ta wai ta zo ta miƙa wuya ga waɗannan mutanen a Amurka ba. To wannan shi ne, wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ce sosai, wacce dama kuma duka waɗannan ƙasashe fa taimake ni in taimake ka muke yi, ba wai iya su zallarsu ba da suke taimakon ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran tana matuƙar taimaka musu. Kamar yadda kuka sani, Rasha tana amfanuwa da Iran ta hanyar drones, ita kanta ƙasar China ba wai fa iya siyan man tana yi a matsayin alfarma ba ne, a'a, ita ma tana yi ne don hakan taimakon ƙasarta ne. Misali, ai da ƙasar China tana siyan mai a wurin Venezuela, mai yawan gaske, ƙasar Amurka ta zo ta toshe wannan kafar, dolen dole ƙasar China ta ƙara karkato da akalar ci gaba da siyan man fetur ɗinta a hannun ƙasar Iran. Saboda haka ko da a ce ta taimaka ma ƙasar Iran gurin hana takunkumin tattalin arzikin ƙasar Amurka yin aiki, to jama'a fa kar su ɗauka wai iya wai taimako ne na sai mun taimake ku bisa wani halacci da kuka mana, a'a, su ma kansu wata hanya ce ta tsira ta siyan wannan man fetur ɗin, kamar wani hanya ne na sauƙaƙa ma ƙasarsu da al'ummar ƙasarsu. Saboda haka mafi akasarin wata alaƙa da za ku gani a duniyan nan ana yi tsakanin ƙasa da ƙasa, alaƙa ce ta ba ni gishiri in ba ka manda. Kai kowace irin alaƙa ma in kana da hankali kai ka san ana yi a duniyan nan ana yin ta ne da wata manufa ko da wani amfani. Idan ka zama useless, ba ka da wani amfani, babu wani abu da za a buƙata a gare ka, to babu wanda zai hulɗa da kai. To amma in kasance kana da wani amfani da za a buƙaci wani abu a gurinka, to za ka ga dolen dole ko dai ta halin ƙaƙa sai an yi tafi tare da kai, sai an jera da kai. Kamar yadda Iran tana da technology na drones kuma tana da man fetur. Su kuma waɗannan ƙasashen su ne abokanan yaƙin Amurka a faɗin duniya, su kansu ne ma suke tsira daga sharrinta. Yanzu China, Amurka duk yadda za ta yi ta durƙusa da tattalin arzikinta, hanyar da take nema kenan. Hanyar da za ta jefa ta yaƙi da Taiwan, hanyar da take nema kenan ta tarwatsa ƙasar. To saboda haka China ta san wace ce maƙiyarta, babban maƙiyarta a faɗin duniya. Rasha an je an jefa ta yaƙi da Ukraine, ta san wace ce babban maƙiyarta a faɗin duniya. Iran kuma yanzu ga shi gaba da gaba ake. Kun ga waɗannan ƙasashen guda uku, haɗin kai wajibi ne a kansu, ba su da zaɓi, saboda duka maƙiyansu guda ɗaya ne. To jama'a wannan shi ne fa, haka fa tsarin duniya take. Yau ko kai ɗin nan da kake rayuwa, a ce ba ka da wani amfani da za ka amfani al'umma, sideline ɗinka za a aje ka a gefe. Amma idan kana da wani abin amfani da za ka amfani al'umma, to haka nan da maƙiyanka da masoyanka dole su tafi da kai. To haka ƙa'idar rayuwa take, dole ka kasance mai amfani. To waɗannan mutanen sun samu sun yi surviving ne, kuma suna kan hanyar surviving ne saboda amfaninsu da jajircewarsu da suka tsaya kai da fata. Na farko sun tanaji makamai, waɗannan makaman su suka fara taimakonsu. Idan aka harbo su harba, dolen dole aka haƙura, ba tsiya-tsiya aka ƙyale su, ba wai don ana so ba. Yanzu a ce Amurka da Yahudu su taron muku suna harbo makamai suna so su rusa ku, su kasa su ji tsoro, a ƙarshe sai dai su haƙura, yanzu sun koma batun tattalin arziki. Yanzu tattalin arzikin ma still dai capability ɗinsu ya ƙara taimakonsu na man fetur da fasaha ta drones da sauran makamai. Saboda haka to wannan shi ne, duk wasu hanyoyi da mutanen nan suke ƙoƙarin su bi su yi nasara, Allah na ƙara kunyata su, Allah na ƙara tozarta su. Nasara dai bi-iznillahi ta'ala sai dai su gani a gurin waɗannan ƙasashe, amma su kan in Allah ya yarda faɗuwa sai sun ganta ƙarara zahiriya a idonsu. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.